Assalamu alaikum wa rahmatullahi yan uwa, barkanku da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai suna Hausa Technology. A yau za mu nuna muku ne yadda ake rijista da Trust Wallet. To amma kafin mu shiga mu fara rijista kai tsaye, bara mu fara yin bayani akan shi kansa, shi menene shi wannan Trust Wallet ɗin da ake faɗan shi Trust Wallet. Kun gan shi nan a daidai wannan wajen, shi wannan Trust Wallet ɗin kaman banki yake, wato shi wannan Trust Wallet ɗin ma'ajiya ce ta coins wanda kamfanin cryptocurrency suka ƙirƙiri wannan ma'ajiyar. Babbar ma'ajiya ce ta coins wanda za ka iya saya da sayarwa a cikinta, sannan kuma za ka iya yin ajiya a cikinta, amma dai babban hadafin da ya sa aka ƙirƙire ta domin yin ajiya ne ta coins, wanda idan ka riga ka ajiye coins ɗinka a cikin wannan wajen, duk iya naci da maita na hackers da suke a duniya, babu wanda ya isa ya shiga ya ma hacking ɗin coins ɗinka a cikin wannan wallet ɗin mai suna Trust Wallet, wanda ita wannan kamfanin cryptocurrency su suka ƙirƙiro wannan wallet ɗin domin yin ajiyan coins ga waɗanda suke da harkokin cryptocurrency. Idan ka riga ka sai coins ɗinka, za ka iya zuwa cikin wannan Trust Wallet ka ɓoye shi, imma a Binance Wallet ka saya ko Afrobeat, ko ma dai daga wata exchanger ka riga ka siyo shi ta duniya, za ka iya zuwa ka zo ka ajiye shi a cikin shi wannan Binance Wallet ɗin ba tare da wata matsala ba. Shi wannan Trust Wallet ɗin, shi wannan Trust Wallet ɗin a yanzu da farko bara mu shiga mu nuna muku yadda ake rijista nashi da kuma tsare-tsaren shi da yadda cikinsa yake. Ni yanzu da ke already ina da shi, za mu ƙara ƙirƙiran guda ɗaya ne domin mu nuna muku ya yake, ya yanayin cikinsa yake. Kun kalla wannan shine cikinsa, ga yanayin yanda cikinsa yake. Za ka iya transfer ɗin coins ɗinka, imma ka tura ne ko kuma ka karɓa daga wata wallet ɗin zuwa cikinsa. Gashin nan kuma sayayya za ka yi, duk ana iya sayan coins a cikinsa. Gashin nan Trust Wallet ɗin da kuke gani, ko ma wane irin coins ne na duniya, za ka iya ka siyo shi ka zo ka ajiye shi a cikin wannan Trust Wallet ɗin ba tare da wata matsala ba, domin babu wanda ya isa ya hacking ɗin shi. A yanayin tsarin code ɗin da suke bashi, da yanayin tsare-tsaren shi, da irin security da tsaro da kamfanin suka bashi, gaskiya kafin ka samu kai da wuya ma ba za a iya shi wannan, ko manta security ɗinka kai ba a sake dawowa. Misali, ba a forgotten password. Shi wannan in dai ka riga ka manta password ɗin da ka riga ka buɗe wannan wallet ɗin da shi, to fa gaskiya duk adadin dukiyar da ka ajiye a cikinta shi kenan ta riga ta salwanta, sai dai ka haƙura da shi, domin ko America ka je ka samu su karan kansu kamfanin ba su isa su sake dawo ma da shi ba. To yana da kyau idan ka riga ka buɗe wannan, yana da kyau, abin da ya kamata a ce ka kiyaye na farko shine ka kiyaye password ɗinka, ka tabbatar ka kwafe su, ka rubuta su a gurin da ba za ka taɓa mance su ba, domin kuwa za ka ga a lokacin da kake ƙoƙarin yin rijista, in suka turo maka password ɗin, ba ma kai za ka ƙirƙiri password ɗin da za ka sa mishi ba. Mafi yawanci mun riga mun sani sauran wallet da sauran abubuwa da muke buɗewa, za a baka dama ne ka ƙirƙiri password ɗinka domin ka zuba mishi password ɗin da za ka ba da tsaro wa abinka. To wannan ba ma kai za ka ƙirƙira ba, su karan kansu kamfanin su za su ƙirƙiran maka su turo maka shi domin bawa dukiyarka kariya. To yanzu mu misali, bara mu ƙara ƙirƙiran guda ɗaya mu ga yanayin yadda yake, yanayin yadda ake ƙirƙirar shi. Misali, in ka shigo daidai nan wajen haka, to amma mu misali dai tukunna, tunda dai ƙara ƙirƙira za mu yi, shi wannan wallet ɗin da kuke kallon shi, idan kana so ka nemo application nasu, kawai za ka shiga cikin Play Store ne ka rubuta Trust Wallet misali kamar haka. Da zaran ka shigo cikin Play Store naka kamar haka, sai ka rubuta musu Trust Wallet. Gashin nan kamar haka. Kana rubuta Trust, gashin nan kun kalle shi, gashin nan Trust Wallet, sai ka taɓa shi kamar haka. Kun gani ni da ke already ina da shi, update yake buƙata, to amma ni yanzu ba sai na yi update ɗin shi ba, kawai za mu shiga mu nuna muku yadda ake buɗe shi ne ga wanda bai taɓa buɗewa ba.
insha Allah in dai ka kalla wannan bidiyo a sannan a hankali za ka koyi yadda ake buɗe shi. Yawwa, to idan ka riga ka sauke wannan application kai downloading ɗin shi a cikin wayarka, kana taɓa shi da zaran ka taɓa shi ka shiga cikin shafin farko da zai kawo ka kamar haka, zai kawo ka wannan shafin ne. Kana taɓa shi shafin farko da zai fara kawo ka, zai kawo ka shafi ne kamar haka. Gashi inda aka sa ma create a new wallet. Idan kuma already kana da shi ne, already have a wallet, to nan za ka taɓa domin ka je kai login ka shiga cikinsa. To mu yanzu tunda dai already za mu ƙirƙira ne, ba wai za mu koma cikin tsohon namu ba ne, sai mu taɓa wannan create a new wallet ɗin kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, in ya kawo ka wannan shafukan, wannan ɗan box ɗin za ka yi tick ɗin shi kamar haka. Duka wayannan box guda uku ya kai ticking nasu, sai ka taɓa continue ɗin nan kamar haka. To kun ga wannan su ne security ɗin da suke da matuƙar muhimmanci ka kiyaye su. Wannan su ne security ɗin, su ne password ɗinka. Gashin nan your secret press, gashin nan kun gan shi nan. Babu dama ma mutum ya ɗauki screenshot ɗinsu a haka, ba za ma su baka dama ba. Misali gashi yanzu ina ta gwada, kun gani could not capture the screenshot, gashin nan a sama kun gani could not capture screenshot. Kun ga ba zai yiwu ma ka ɗauki screenshot ɗinsu ba ma, ballantana a san matsala wani ya je ya kalla screenshot ɗin ya je ya ma login naka ya shiga cikin account ɗinka a saman maka da matsala. To kun kalle su nan, ga su nan guda 12, gashin nan number gashi number 1, number 2, number 3, sunaye ne kun gan su nan. Gashi kowace kalma sun bata number 1, number 2 har zuwa number 12. To wannan idan ka riga ka abin nan ka taɓa, za ka zo ka samu biro da takarda ne, ka bi su one by one complete ka kwafe su. Idan ka kwafe su a takarda, misali ni yanzu bara na yi kwafi ɗinsu ga su nan a daidai nan wajen, ana taɓa su kamar haka. Wannan ana so ka je ka samu takarda da biro ne, ka kwafe su complete a takarda. Ka je ka samu gurin da ka san ba za a taɓa samun matsala ba, gurin da ka san ba za ta ɓace ba wannan takardar, domin wannan kusan su ne ragaman dukiyarka. Wayannan lambobi da kake kallon su ne security ɗinka. In dai ka riga ka manta su, wannan ba America za ka je ba, ko ina za ka je na kamfanin crypto ba su isa su ƙara dawo maka da wallet ɗinka ba. Duk dukiyar da ka riga ka sata a cikin wallet ɗinka ta riga ta salwanta. To yana da matuƙar kyau ka kiyaye wayannan abubuwa guda 12 ga su nan, sunaye guda 12 nan ina ta ƙara maimaitawa a kansu. To gashin nan da zaran ka kwafe su, mu yanzu misali tunda ni yanzu wannan ba komai zan ajiye a cikin shi ba, kawai dai na muku misali ne da shi domin kawai dai domin na je na abin nan ɗin shi. To yanzu misali bari in zo na ajiye abuna a nan wajen. Alal misali bari in samu inda zan zo na ajiye abuna, ba zan sa su a nan ba. Misali bara na yi pasting ɗinsu a nan wajen. To yanzu misali ƙaddara, yawwa, to yanzu kun ga misali bara in cire wannan abun da fatal ɗina. To yanzu kana misali ka ƙaddara ka je ka gama kwafe su a biro, ka samu da biro da takarda ka kwafe su, sai ka zo ka taɓa continue ɗin nan haka kamar haka. Kana taɓa continue, to ga su nan za ka riƙa taɓa su ne number by number. Wanda yake shine number 1 sai ka fara taɓa shi, kana taɓa shi zai taso ya shiga cikin wannan wajen. Wanda yake number 2 yanzu nan sun hargitsa su ne, ba a jeri suke ba. Zuwa za ka yi ka duba a takarda yanda ka kwafe su a jeri ɗin nan. Kun kalla ni yanzu ga su a daidai nan wajen. Kun kalla gashin nan lobster, gashi inda aka rubuta lobster ɗin nan, kun ga shine number 1 a yadda na kwafe su ko. To sai ka dawo ka ƙara gashin nan, kun ga sai mu zaɓo lobster ɗin nan, kun ga shine number 1. Kun ga ya shiga ko, gashi number sa ta fito. Idan ka ɗauko su ba a daidai ba, to ba za su taɓa buɗe ma ba. Ka tabbatar ka kiyaye ka ɗauko su a daidai yadda ya kamata. To yanzu gashin nan inda aka sa yawwa, kun ga sai number 2 ɗin nan gashi quiz, gashin nan kun ga number 2 shine quiz. Sai mu dawo mu sake zaɓo number 2. Kun ga saboda
wannan saboda tsaro ne. Kun ga in na dawo sai na ƙara sa pattern ɗina. Gashi quiz ɗin nan kun ga shine number 2, sai ka sake taɓa shi. Haka duk sai ka jere su wayannan gabaki ɗaya. Kun kalle number 3 gashin nan align ɗin nan shine number 3. Sai mu dawo mu sake zaɓo align. Gashin nan yawwa ga align shine number 3. Yawwa sai mu ƙara ɗaukowa number 4. Number 4 gashin nan spoon. Number 3 gent stroke. Spoon gent stroke. Spoon gent stroke. Kun gan su nan spoon gent stroke. Gashin nan spoon sai gent sai stroke. Yawwa sai na gaban kuma gashin nan kangaroo tomato grab. Kangaroo tomato grab. Kangaroo tomato grab. Kangaroo tomato sai grab. Yawwa ka tabbatar a layi kake ɗauko su kake zuwa kana taɓa su. Yawwa sai na ƙarshe gashi label cable. Label cable wannan suna da matuƙar muhimmanci domin sune matakan tsaron dukiyar ka. Gashi nan label cable. Yawwa sai na ƙarshe to ai kun ga ma ni na ma yi tsallake mashi ba da dai na ɗauko su ba. Gashin nan akwai aquat ɗin nan shine na uku ma shi aquat ɗin nan ba a dai na ɗauko su ba shi ne aquat. Kuma kun ga ina ba su ba mu da dai ba. Kun ga sun sa invalid try again. Kun gani sun sa invalid try again. To yana da matuƙar muhimmanci ka kiyaye ka tabbatar a daidai ka riga ka ɗauko su. Yanzu bari in sake komawa in ƙara ɗauko su a daidai. Yanzu wannan dole sai mun ƙara maimaitawa yanzu wannan. Kun gani gashin nan. Kun gani yanzu duk sai mun cire su daga cikin guraren nan. Sai mun je mun sake ɗebo su a daidai a layi za mu sake ɗebo su. Kun ga gashin nan na farko lobster quiz aquat. Lobster quiz aquat. Lobster quiz aquat. Gashin nan. Yawwa sai na gaba align spoon gent. Align spoon gent. Align spoon sai gent. Gashin nan. Yawwa sai na gaba align spoon gent. Yawwa sai strong kangaroo tomato. Strong kangaroo tomato. Gashin nan strong kangaroo tomato. Yawwa kangaroo tomato sai grab label cable. Grab label cable. Grab label cable. Kun gani kun ga sun samu well done. Gashi sun riga sun hau a daidai kenan wannan wajen. To haka ake so in dai ka riga ka zo ka sa su ba a daidai ba ko ka sake wayannan lambobi suka ɓace maka to fa ka kaɗe shi kenan. Duk adadin dukiyar da take cikin wallet ɗinka ta salwanta kenan. Ta riga ta salwanta. To ina mai matuƙar baku shawara wannan lambobi ka tabbatar ka kwafe su da kyau. Kar ka je a wajen kwafa an sa maka aligned ɗin nan ka je ka rubuta harufan ba a daidai ba. Yanda ka gan su nan ka tabbatar ka rubuta su a daidai. Imma da babban baƙi ne ko da harafin baƙi aka rubuta ma shi ka tabbatar ka sa mai daga number 1 sai ka rubuta kalmar number 2 sai ka rubuta ta number 3 haka har zuwa lambobi 15 nan. Tabbatar ka rubuta su a daidai domin wannan suna da matuƙar hatsari. Shi yasa nake ta ƙara jaddada muku ina ƙara maimaitawa muku. Ga duk wanda ya kalla wannan bidiyo kuma yana so ya buɗe trust wallet to ka tabbatar ka kiyaye. Domin babu inda za ka je ka ajiye coins naka ya samu cikakken tsaro sama da wannan wallet ɗin trust wallet. Ya sa masu ka sa mata suna trust yarda kenan. Ma'ana yardajjiyan wallet kenan trust wallet. Ma'ana an riga yardajjiya ce kawai. Babu inda za ka je ka ajiye coins naka ya samu cikakken tsaro sama da cikin wannan wallet ɗin. A dukkanin wallet da ake harka da su na harkan cryptocurrency babu sama da ita. Indai ma'ajiya ce babu sama da ita. Sai ka zo ka taɓa don ɗin nan kamar haka. Misali za mu ɗan jira shi. Yawwa kun gani
kun ga gashi suka ce mana your wallet was successful created. Kun gani wallet ɗinmu already sun riga sun abin nan ɗinta sun karɓe ta gashin nan successful sun karɓe ta da kyau sun ƙirƙira mana. Sai ka taɓa don ɗin nan kamar haka. Yawwa to kun gani gashi yanzu kana taɓa don ɗin nan kun gani yanzu da farko ga token ɗin da suke a farko, wannan token nasu ne na su ainihin manyan kamfanonin harkar cryptocurrency ɗin. Kana fara ƙirƙiran yawanci dukkan mafi yawancin manya-manyan wallet in dai ka riga ka ƙirƙiri wallet, to da ka shigo za ka kalla waɗannan abubuwa guda huɗun nan. Bitcoin shine mafi girma, sai Ethereum, sai gashin nan Bitcoin chain, sai BNB Smart chain gashin nan kun gan su nan. To in kana so ka kunna sauran coins da ba a kunna suke ba, gashi inda aka sama add token ɗin nan kana taɓawa haka za ka kalla jerin coins ne ga sunan kala da kala na duniya. Sai ka je ka ɗauko coins ɗin da kake so ka kunna shi domin ka riƙa ganin harbawarsa da komai nashi a cikin wallet ɗin. Yanzu misali mu kunna waɗannan, muna kunna su sai mu ƙara dawowa. Ka gani in ka zo za ka gan su a ƙarƙashin waɗannan manyan coins ɗin ga su nan a ƙasa. Ka gan su nan yanzu guda biyun nan su muka zo muka kunna. To haka in ma misali ka shiga baka kalla coin ɗin da kake so ka kunna ba, za ka iya shiga nan inda aka sa search ɗin nan domin ka yi searching ɗin shi. Misali kana so ka yi transfer ɗin coins naka, to daga wani wallet ɗin ya shigo zuwa nan, to kaga sai ka fara kunna shi kenan aiko. To gashin nan misali za mu iya sa safe moon gashin nan safe moon. To kun gan su nan ga su nan, sai ka zaɓi wani kalan safe moon ne kake buƙatar ka kunna shi a cikin wannan wallet ɗin. Ga su nan safe moon kala da kala ga su nan, ga safe moon swap, ga safe moon gashin nan safe moon gold, safe moon gashin nan SMR gashin nan da haka. To wannan shine hanyar da ake bi a ƙirƙiri ita wannan wallet ɗin da kuke kallonta. To yanzu misali ka ƙaddara ka canza waya ne kana so ka dawo da ita wannan wallet ɗin, to shi ma wannan za mu zo mu nuna muku bidiyo akan yadda ake dawo da wallet ɗin. Misali kana so ka sayar da wayarka ne amma already ka kwafe password ɗinka da komai ka canza wayarka, misali ka sake sayan wata sabuwar wayar kana so ka dawo da trust wallet ɗinka, to shi ma akwai hanyoyin da ake bi a dawo da shi. Za mu nuna muku yadda za ka yi amfani da wannan password ɗin da aka baka guda 12 ɗin, yadda za ka yi ka dawo da wallet ɗinka. A bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda ake dawo da wallet, sannan za mu nuna muku bidiyon yadda ake transfer ɗin coins daga wata wallet ɗin a dawo da shi zuwa cikin trust wallet, ko kuma daga trust wallet a dawo da shi zuwa cikin wata wallet ɗin, ko kuma ma kana so kai saya da sayarwa a cikinta ita wannan wallet ɗin, domin ita ma ana yin saya da sayarwa a cikinta ita wannan trust wallet ɗin. To da fatan dai an fahimci wannan bidiyo, sannan masu kallon mu kada a manta da subscribe, a taɓa ƙararrawa a zaɓi all, ta haka ne da zarar mun saki sabon bidiyo kamfanin YouTube za su sanar da ku ba tare da wata matsala ba. Mu haɗu a bidiyo na gaba.